Dan kare na mutane cikin yanki na har fara ta zaka zuwa da sauti kana wa mutane rawa. Oga ba gane ne ba. Ba gane ne ba halin. Kai awwa, ni haka ta kama da shi. Oga gidan gala, gidan wasanni babu inda ban tayi ni ci gasar rawa ba oga. Da rawa nika ta kama. Da rawa haka ta kama. Awo oga, amma oga dan ajibin dagan nan giro Allah. Ajibin daga na ni ya kashe ka. Ya hankuri oga, ya hankuri. Ka san abin da zai ma yanzu. Ina jin sa ka gasa za ka yi rawa to ka ce dan rawa da ni haka ta kama kace rawa to za ka yi rawa yanzu to ya oga zan hada ka da rawa oga da kai zan hada ka da yan rawa okay to za ka yi rawa da su to ya oga kuma da in ka tsira da kanka in baka yi ba kuma kashe ne za ka yi ko kana so a wallahi Allah ya hankuri oga maza gole na lufatu Oga ba haka mun kai da kai ba. Ya za kiran na aljannu. Ko wada ma aljannu na dawo nan. Oga ba aljannu na ba dawo nan. Baza kole karabu. Za ku rawa da su. Kai da za ka hidda ranka. What? Oga wa'in gaba aljannu na ba. Mutane ne, kai yanda za ka hidda ranka. Wa oga. Masoyiya ta lubatu ga furin soyayya. Beat SP Record. Espiano on the beat. Ban san ki nake yare na, murmushin ki yana biya na. Ina ɗaukar hankali na, Allah shi ne ban sai. Dakata. Baza kole. Da wuke. Na lokaci. Kai, wara. Ha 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 ha!